Usaina. Irgora izai fono. Ai sigma ni. Ke kalanzir na Usaina. Kalanzir ya gari. Ai sigma. A sigma din wa. Ke wa in ce ni ki Hausa kina yi. Ma wa in ci juna. Ai mutai house kin dollo. Ai sigma ni kin. Ke adolwa. Ai sigma. Wallahi in ce batan sai in tube nan ai hitina. Sai karme ai sigma. Ke na so. Ka ke san so. Ibo ka ci so. Allah ya haɗa ni da kurmanya. Ni ba wazar miki na wiza. Na wiza, ke gani na wiza. Kwarai ko na wiza. Irkwai beri. Aibu. Ke ma aibu. Ko ma haukaci ta kanu da ni wai. Na ga na ce aibu ta wannan. Ai sigma. Kakki batan. Kakki zage ni. Ai. Ta kira wani Lawisa ta buga waya. To kawai. Ke ma ko bai. Ni musiye ka irdo ai su bani ai sigma ni kina ni musiye ka irdo ai su bani. Ni ma. Sun bu ta kanu wai kalanzir ya sun bu shegiya.